ina wajen aiki matsawar ba zo na ci wannan funkasan ba to sai in ji gaba ki da aikin ma ba tafiya da ya gaskiya ba kuma ba wani abu ne yake jan hankali na ba illa miya haba ina maganin miya ce Salamu alaikum. Barka ne. Barka ne. Me abinci? Abinci za a bani. Oh, na nawa? Na nawa kike bayarwa? To ka zauna mana. Ba sai na zauna ba. Ko ma na nawa ne ni nake bani kawai yunwa nake. Kin san wajen mai abinci za a ga mutane kala-kala ko akwai yanayin da ke cin abinci sa kin ga dai shi wannan a tsaye yake cin abinci shi sai ci abinci kawai ya biya ya ɗauki kayansa ya tafi tallako oh no oh yeah Muruci ne. Wai gani ne kin bani abinci. Ni ma shine na baki muruci. Ni da kuɗi na zaka bani ban san muruci ba. Kana ji ba bani kuɗi na malam. A da Allah ki haƙuri. Wallahi rabona da kuɗi tun jiya. Saboda haka ki haƙuri kawai in zaki karba ki. Me zan yi da muruci? Yanzu kai ki haƙuri. An banda shirmanka ya za a yi ka zo ka ci abinci kuma ka ɗauki wani muruci ka bata murucin banza murucin wofi ba ka da kuɗi ka zo ka ci abinci hauka ake yi ki haƙuri kin gane zan biya da nawa da nasu duk zan haɗa biya shikenan to ba damuwa kada ka sake yin haka kana ji na ko Ke ka ba na 500. Na'am? Na 500. To shikenan. Akwai 500 gunka? Akwai wasu 500 da na ware zan ƙara jarin muruci. Oke to bani. Kana ji na? Ina jin ka. Zan tura ka can kwana wajen wani. Idan ka je gunsa ka ce ni na turo ka zai baka 10,000. 5,000 ka ƙara kai jarin muruci. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Ka je ka ce ni na turo ka. To shikenan. Yawa. Allah ya ƙara lafiya. Ka je. Allah ya saka. a sa lamba ka gaya wa Murtala mai zomo don Allah ya yi kokari a gama harkar nan mana haba a sa lamba
To ba ku bai a sa lamba. Kai, a sa lamba ina da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A sa lamba ina zuwa. Kai ne aka turo ka gurmi an baka 10,000 ko? Ni ne. Amma ta ya zan gane ka? Suna na yankan rake. Da fatan dai kai ba dan sanda bane kuma ba jami'in tsaro bane ko? Babu ko ɗaya daga ciki. Na san cewa budurwa ce ta uzura maka akan lalle sai ka zo ka nemi kuɗi domin ka saya mata wayar da ake yayi wato Android saboda ta rika kallon irin su fina-finan Hausa irin su sirkan zamani da kuma idan so cuta ne da su 'yanci rani. Malam abin ya bani mamaki ban san ka ba ban taba ganin ka ba kuma na ji ka bada labarin abin da yake faruwa da ni. Kaɗan daga cikin halayyata kenan na sanin halayyar ɗan adam ko da ban taɓa rayuwa da shi ba. Malam kai aljani ne? Karka damu ni ba aljani bane. Ni mutum ne mai fahimtar mutum a duk lokacin da nake tsaitar da shi kamar yadda nake da kai yanzu a. Muktar. Zo mana. Muktar. Na? Yanzu haka magana da nake maka mahaifiyarka tana can a kwanci ba ta da lafiya. Yanzu haka yunwa kake ji. Sauri kake domin ka je ka samu abin da zaka ci. Mamaki malam ni ban san ka ba amma na ji ka kira suna na gaba ɗaya ma. To ni ma kaga abin da yake damu na kenan. Abin da yake bani mamaki. Ban san shi ba ban taba ganin shi ba kuma ina so in ya bayyana min abin da yake tattare da ni duk ban sani ba. Gaba ɗaya gashi ya yi mun ma bayanin da ni da gaba ɗaya a tattare da ni ban ma san shi. Kun ga dukan ku zan taimake ku gabaki ɗayan ku. Yanka rake? Akwai kudi a jikinka? 500 ce a wajena. Yanka rake. Na fa san ko nawa ne a jikinka. Ko sai na faɗa? A'a ba sai ka faɗa ba. To ba ni suna. 10,000 ce. Na ware ta ne dama saboda in ƙara jarin mu. Shi ne kare. Ka wanke shi